sai da ke zan rayu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mai magana naku Bilyaminu Yahaya wanda aka fi sani da ɗan tunga producer. Wanda yake zo muku da tsare-tsare a YouTube channel ɗinsa mai suna ɗan tunga TV, kamar irin su yanda ake buɗe kwanci mai nita da kuma yanda ake amfani da sauran application. To yau ba wannan ta kama ba. Na zo ne domin in sanar muku da cewa shahararren fim ɗin nan mai suna sai da ke zirrayi wanda aka dade ana shirya muku shi, za a fara sakar muku shi nan da bayan sallah karama insha Allah. Bayan an sha ruwa, sallah watan Ramadan kenan, bayan an sha ruwa insha Allah za a sakar muku da wannan shahararren fim mai suna sai da ke zirrayi. Fim ne da Awaisu Ibrahim ya rubuta. Na mallaka maka da gaskiyar rayuwata. Kice za a ga rough riding. Ku yi kokari ku yi subscribe in channel mai suna Awaisu Ibrahim domin ku haɗu da wannan ƙayataccen fim din da zarar an sakar muku shi bayan an sha ruwa, hakika za ku haɗu da shi. Wannan ƙayataccen fim din ne mai tafe da nishaɗantarwa da kuma soyayya da wa'azantarwa da ilmantarwa duka a cikin wannan fim mai suna sai da ke zirrayi. Fim ne ka sai ka kalla za ka ba da bayani. Fim ne da yake tafe da abubuwa daban-daban irin na karuwa, saboda haka kar a baku labari, ku yi maza ku yi subscribing din YouTube channel mai suna Awaisu Ibrahim TV domin ku kalli wannan fim. Nan da an sha ruwa bayan sallah za a fara sakar muku wannan fim mai suna sai da ke zirrayi. Ni da Kalajo? Da kai nake. Zuciyarka daidai da minti ɗaya ta ɗarsa maka kaji kana son ta, wallahi sai na kashe ka. Kar wani abu ya dame ka ko kuma ya baka tsoro. Na amince. Kar fa a ce ka fara son ta ne da gaske. Wayo Allah rumana. Na miki miji a ƙauye. Miji kuma. Miji kuma. Lalle iska yana wahalar da mai kayan kara. Kakan mu ta ƙauye na da ita ce masa matar aure. Namiji ba dan goyo bane, duk yadda kake da shi sai ya ci amanar ka. Akwai matsala. Allah kake sai da ita kai kashe mutana. Bayi da mutunci. Cikin asibitin nan maganarsa ake har a waje. Hakika kai mai kyau ne. Ko da kuwa kyau, ya san ka fi shi kyau. Ko dai san shi kike yi. Budurwarsa ce ni. Budurwarsa kuma? Ko shi dan bai kai ki sharri ba. Ke yanzu har akwai wani abin da zai iya baki tausayi? Na rantsa sai na kunsa masa bakin cikin da har ya mutu ba zai taba mantawa da ni ba. Ita ma haka take tunani. Please, ina so ki bani dama. Ba na son jin komai daga bakinka. Kada ki bari shedan ya zo ya hure miki kunne. Allah ya isa tsakanina da kai. Sai da ke zan rayu.